Ku danna mana subscribe a kuma danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A ɗaura auren soyayya, ga ango nan shi da amarya. Farin ciki muke yi babu jayayya, Sabiu dan Shehu ne angon amarya. Fatima ummi aike ce amarya, ai lallai fa kun dace a soyayya. Ga ango nan ga amarya, biki na aure ne babu karya. Ana rawa mata na ta yin rausaya, biki na ummi Fatima ne gimbiya. Da Shehu ango sadakin ki ya biya, kowa ya yi shaidawa a babu ƙarya. Ni yanzu sarki Allahu zan kirawo, wanda yayyo ice jikinsa ya yi bawo. Sarkin da ya yi mana masara har ya yi gero, shi yanzu fara ranar auren ku an kasawo. To gashi ta zo Allah ka sanya albarka, Allah ka ƙara salati a gurin manzona. Dan Amina fiyayya baya shi kalbina, alihi da sahabbansa na sa a waƙena. Allah ka sa albarka aure na sunna, ango amarya bai kan ku zan tsarowa, da tambiran girma gare ku zan dokowa. Dan so ku tashi ku taka da kun yi dacewa, amarya yar dangi ce kuma yar baiwa. Fatima ummi sa'a aike kinyowa, dan Shehu ya zamo angon kin yi dacewa. Farin ciki dangi dukansu sun nunawa, sai na ta fatan alkhairi Allah sanyawa. Shawara zan baki amarya sai ki jiyawa, gidan miji aure ibada kiyowa. Hakuri da juriya ai dole ne kiyowa, akwai da babu Allah ne ke kawowa. Ki san da wannan tunkan ɗakin ki shigewa, ku zauna lafiya kan ku kar aijiyowa. Lada wurin Allah ke za ki samowa. Daure amarya, daure amarya, daure amarya, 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 amarya. Sabiu dan Shehu kan kaza da juyo, haƙuri hali na ma'aikin mu za ka koyo. Sanya a farin cikin amarya kai za ka yiwo, ci da sha da tufafi abinci kai za ka siyo. Kai ka zamo jigon amarya daure juyo, in taimaka laifi na sihagunta za ka yiwo. Allah ya ba ku zama da lafiya, in ya auren soyayya.